wannan wuni na alhamis shine wuni na takwas ga watan goma sha daya watan zulqa'ada hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga makka zuwa madina yau shekara 1400 da shekara 40 daidai wannan wuni na alhamis yana daidai da ranar 11 ga watan 7 miladiyar annabi Isa alaihi salatu wassalam yau sun rubuta a kalanda sun ce shekara 2019 idan haka ya inganta yau aihuwar annabi Isa alaihi salatu wassalam ya zama shekara 2000 kenan da shekara 19 muna fata Allah madaukakin sarki ya samu dace to sai ci gaba da darasi da muke yi cikin wannan littafi mai albarka littafin Minhajul Muslim darasin mu da ya gabata mun fara magana ne akan al-ayman wan nuzr wato yanda ake yin rantsuwa da kuma yanda ake yin alwashi mun yi karatu da yawa har muka zo kan waɗansu matsaloli da yake irga mana wato na sharuɗan rantsuwa ɗin to za mu karanta sharaɗi na 5 istihbabul himfi fi umuril khairi nan ne za mu tashi ko a shafi na 406 a wannan bugu namu akwai wani bugu kuma shafi na 388 wani shafi duka dai bugun ne daban-daban to yace nabiyar istihbabul himfi mustahabi ne mutum ya zartar da alkawari ko rantsuwan da yayi fi umuril khairi in ya rantsa akan zai yi aikin alheri yace wallahi in abu kaza ya faru na alheri sai na yi kaza to mustahabi ne ya zartar ko kuma yace in abu kaza ya wallahi ba zan yi kaza ba kuma abin na alheri ne to mustahabi ne ka aikata aikin alheri in ya so kai kafara yustahabbu lil muslimi yace mustahabi ne ga musulmi idza halafa ala tarki amrin idan yayi rantsuwa akan zai bar yin abu wallahi ni ba zan yi kaza ba min umuril khairi kuma al'amari yana daga cikin al'amuran alheri to an yati ma halafa ala tarkihi wannan abin da karen akan zaka bar shi alhari alheri ne to ka zo da shi ka aikata shi wato kamar mutum ya ce ni wallahi kuɗin da nake bayarwa ne yana biyan haya saboda bayi da shi yanzu ko ma ko ya zo ya gaishe ni ma bayi wallahi ba zan sake bada wannan kuɗin hayan ba kuma ka san bayi da shi kuma ka san talaka ne kuma ka san fakirin da ya kamata a taimake shi ne ka bashi ya biya kuɗin hayan da yake ciki da shi da iyalanka ai alheri ne kuma ka riga ka rantse ba za ka yi ba to ka rantse amin ka aikata abinda kace ba za ka yi ba din in ya so ka yi kafara shine yace wa yukaffira an yaminihi sai ya yi kafara akan rantsuwansa li qawlihi ta'ala domin Allah mai girma da daukaka ya faɗa alqur'ani yace wala taj'alu llaha urdatan li aymanikum kar ku sanya ubangiji ya zama garkuwa ga rantsuwowinku kace wallahi ba zan yi kaza ba sai kuma ka ga zan alheri ne to sai kace to ai na rantsa da Allah ai na riga a'a ko ka rantsa da Allah ka aikata aikin alheri in ya so ka yi kafara don kar ya zama hana aikin alheri ka sa shi ko ka sa ubangiji ya zama shi ne garkuwan hana alheri kar ka yi haka wala ha urdatan li aymanikum wa qawli rasul sallallahu alaihi wa sallam da kuma inda manzo Allah kira da amince Allah sabbata gare shi yake idza halafta ala yamini manzo Allah yace idan ka rantse akan wata rantsuwa kace ba za ka yi ba fara'aita ghairaha khairan minha sai ka ga abinda yake ba rantsuwan ba shi fi alheri fakaffir ka yi kaffara an yaminika ka yi kaffara rantsuwanka wa atil ladhi huwa khair sannan ka zo da abinda ka gani alheri ne
wannan hadisi ma yana cikin Muslim, wato cikin Muslim ya ruwaito shi fi kitabil aimani din, ya ruwaito shi wato hadisi na 19 a cikin Muslim. In ka duba hashiyan ya fitar mana da shi. To sai na 6, wujubu ibraril kasmi, wajibi ne wato ka barrantar da wanda ya rante, wato ya rante. In baka yi kaza ba, wallahi ni kuma ba zan yi kaza ba, to kai kaza don kar ya zama rantsuwarsa ta kama sai ya yi kafara ko wani abu, ka kukutar da shi. Idza halafa almuslimu ala akhihi, idan wani mutum musulmi ya rantse akan maganan dan uwansa, an yaf'ala kaza, in ya rantse dan uwansa lalle wane sai kai kaza, idan wannan abun baka yi shi ba ni kuma wallahi abu kaza na rantse akan sa. Wajaba alaihi an yubarrida kasmahu, wajibi ne wato ya kukutar da shi daga rantsuwansa. Al'adar larabawa ne, idan an kawo maka abinci sai ka je masa bakwanta, misali sai ya kawo maka abinci, sai ka ce ba zan ci ba, sai ce wallahi in baka ci wannan abincin ba wanda ta dafa shi ta sauko, to don Allah kar ka bari matarsa ta sauko, sai ka ci. To shi ne tabaririnsa kenan. To suna da irin wa'annan abubuwa wanda mun kun ganin ba al'adarmu ba ne, yawa amma su suna da wallahi in baka yi kaza ba kaza, matana ta sauko ko ta yi kaza da kaza. Wallahi ya turuka huya ne, kar ya bar shi ya yi hilfi, wato kar ya bar shi ya zartar da rantsuwan sakin matarsa din. Idza kana fi imkanihi fi'lu, idan ya kasance zai yiwu ka aikata abin, amma in ka wanka da azumin farilla ya ce sai ka ci abinci, ya ce wallahi in baka ci ba kuma matarsa ta sauku ba sai dai ta saukuwa ba, yawa kai dai ai aikin Allah kake kuma farilla ne, yawa to wannan in zai yiwu ka yi abin to ka yi shi. Aw tarki ma halafa lahu alayhi, ko kuma in ya ce idan baka bar kaza ba to wallahi abu kaza ya faɗa zan yi kaza a kan kaza, to kai ma ka bar abin don ya samu ya kubuta daga rantsuwansa din ya yi. Bi ƙaulihi sallallahu alayhi wa sallam, domin manzo Allah sallallahu alayhi wa sallama ya faɗa lil mar'ati, ga wata mata, allati ahada ilaiha tamtaiku allati udiya ilaiha tamrun, wanda aka bata kyautan dibino, fa akalat ba'dahu, da aka bada wato da aka bata wani sashin dibino sai ta ci rabi, sai ta bar rabi, shine fa akalat ba'dahu wa tarakat ba'dan, ta ci wani sashi na dibinon sai ta bar wani. Fahalafat laha alhadiyya, sai wanda ya bata din sai ya rantse ya ce anta kula baqihi, sai wanda ta bata ta ce wallahi idan baki ci sauran dibinon nan ba wallahi abu kaza zai faru. Famtana'at, sai ta ki ta ci sauran, ta ce to ni ya ishe ni. Faqala laha annabiyyu sallallahu alaihi wasallama, sai annabi kira da amincin Allah tabbata gare shi yace mata abriha fa innal ithma ala almuhnifi, ki fita ki kubutar da ita daga rantsuwan nan, wato ithma shi laifin yana kan wanda ya rantsuwa kuma ya zartar da rantsuwan, shine hilfi kenan, saboda haka ki kubutar da ita daga rantsuwan ba komai, wato kenan kamar ta ce wallahi ni ba zan iya ci ba, to ko kuma ita mai wanda ta bayar ne ta ce wallahi sai in baki ci dibinon nan ba abu kaza ya faru, to ki ci don ki kukutar da ita, domin zai zama laifi kenan idan baki ci ba, kuma laifin nan babu abinda zai kankare shi sai kafara, to kar ki bari ta yi kafara, ki ci. An gane ku? To sai na 7, alhalfu bi halbi niyyatil halifi, rantsuwa ana ɗaukansa a gurgudun niyyan wanda ya rantse, da ka rantse din meye niyyanka a rantsuwan, domin akwai rantsuwan da ba ka da niyyan rantsuwa sai bakinka ya kukuta, kamar yadda muka kafa rantsuwowi, akwai lagawul yamini, akwai yaminul hinsi, akwai gamus, akwai rantsuwa gamusiya da sauran irin wa'annan duka. To
ana daukar rantsuwa akan niyyar wanda ya rantse. Al-ibratu fil jinsi wa adamihi niyyatul halifi, wato lura da ake na wajen zartar da rantsuwa ko rashin yin abin aikata abin da aka rantse a kansa ya danganta ne da niyyar halifi wanda ya rantsuwa. If domin kuwa al'amalu bin niyyat, kowa ya sani innamal a'malu bin niyyat, to saboda haka da karatse din meye niyyanka na yin rantsuwa. Wali kulli imri'in ma nawa, kuma duk kowanne yana kan abin da ya rantse a kansa ne. Faman halafa an la yanama alal ardi, kaman misali mutum ya ce ni wallahi ba zan sake kwanciya in yi bacci a bayan ƙasa ba. Ko kuwa yani alfirashi, amma ba wai ƙasan nan yake nufi ba, yana nufin alfirashi shimfiɗa, ni ba zan sake kwanciya a ƙasa ba. Fa huwa bi halbi niyyati, sai a ɗauka shi kenan, in shimfiɗa ne ba za a ce yace ni ba zan sake kwanciya a ƙasa ba, a sai yana nufin ba zai sake kwanciya kan shimfiɗa a ƙasa ba. To sai ya cire shimfiɗan ya kwanta a ƙasa, niyyanka shi ne. Amma ba za a ce to ka hau sama ka kwanta ba, yawa ba za a ce to ai tunda ka ce a ƙasa to lalle ba za ka yi bacci a ƙasan nan ba, to ai nan ma ƙasa ne, can ma ƙasa ne, sai ka hau sama kenan. A sai ce niyya na ba zan kwanta a kan shimfiɗa ba ne, shi ne alal firashi, kuma shimfiɗan ma sai ya faɗi wace iri ce, tukuna za a ɗauki bi hazmi niyyatihi. Fala ya nusu idza lam mini yatimmaku yanam, yawa ya ce fala ya nusu idza lam yanam alal farashi, ba zan yi jinsi ba idan bai yi bacci a kan firashi shimfiɗan ba, wato shi a kan wato yaran zai ba zai bacci a ƙasa ba. A sai a ƙasan nan yana nufin a kan shimfiɗa, to shi kenan in bai yi bacci a kan shimfiɗa ba, ba za a ce ya yi jinsi sai ya yi kafara ba. Haka kuma in yana nufin a kan ƙasa ba shimfiɗa, to shi kuma na sai shimfiɗa ya kwanta, sai ce to ai ka ce ba za ka kwanta a kan ƙasa ba, sai ce ai to wannan ba ƙasa ba ne, nan ai shimfiɗa ne. Shi ma nan dai kawai niyyarsa ne za a duba wajen wato abin nan yin rantsuwan nasa. Wa man halafa an la yalbisa hadha al-kitkatan thawban, wanda ya rantse ba zai sanya suturan wannan zare na auduga ba, falabisahu sirwalan, sai ya zo ya wato ya ce ni ba zan sanya rigan wannan zare ba, ko ba zan sanya riga na wannan irin saƙan ba. Sai aka saƙa masa wando, sai ya sa wandon abin ne, bai sa rigan abin ba. An gane ku, wando ya sa amma bai sa riga ba, to shi kenan lahaya nusu in nawa kaunihi thawban faqat, ba zai yi hinsi ba, ma'ana ba zai kafara ba, in yana nufin in ya gama sutura. Thawbu shi ne riga, wando kuma ba riga ba ne, sai ce shi ba zai sa riga fara ba, sai ya ɗauko wando fari ya sa, to wannan ba zai kafara ba, don ba riga fara ya sa ba. Niyyansa dama ba zai sa farar riga ba, amma zai iya sa farin wando ne. Yau to amma ya ce da wando da riga, to wannan ka ga niyyarsa ya haɗa su duka kenan. An gane ko? Wa illa fa innahu ya nisu, amma in bai ce saubu ba, to sai ya sa sutura na wannan abin, to zai yi jinsi, ma'ana zai kafara kenan. An gane ko? To a nan wato ana ɗaukan kamar masu fiƙhu suna faɗaɗa abin, su ce idan mutum ya rantse ba zai sa sutura ba, sai ya sa riga, to sai ya yi kafara. Haka kuma in ya sa wando, sai ya yi kafara, domin wando ma tana suturce mutum, riga ma yana suturce mutum. Yawa, amma idan da zai ce ni lalle wallahi sai na sa sutura, sai ya sa wando kawai, in bai sa riga ba zai kafara ba, wandon ma ya sutura ne. Ko kuma ya ce ni sai na sa abin da zai suturce ni, sai ya sa riga kawai ya tube wandonsa, shi kenan. Sai ya ce ba za a ce to ai baka da wando ba, a'a sai a bar shi a haka, domin riga tana iya suturce mutum ita kadai, wando ma yana iya suturce mutum.
to wannan ya danganta da niyan ka kai wanda ka rantsa kan naka. Na takwas kafaratul yamin, wato kafara ta rantsuwa din. Kafaratul yamini arba'atu ashiya, to sai ce kafarar rantsuwa abubuwa guda hudu ne ake yi na kafarar rantsuwa, ga su zai kirga mana su. Na daya it'amu asharata masakin, idan ka zo yin kafara ko dai ka ci da miskinai guda goma, bi it'amihim muddan muddan, ka ciyar da su kowane mutum daya mudu min burin ko dai na alkama, li kulli miskinin ga kowane miskini, wato kenan mudu daya na alkama ga kowane miskini a takaice. Au jam'uhum ala ta'ami gada'in au asha'in, ko kuma ka hada mutum goma ka zo ka ciyar da su da safe da yamma su koshi, ka zai ka ce wani da wani da wani da wani ku goma ku zo ku karya a gidana, kuma karyawan ya zama kowa ya ci ya koshi. To sannan kuma da yamma sai ka sake kiran su ka ce kowa ya zo ya ci abinci a gidana, sannan su ci abincin su ci su koshi. To shi kenan ka yi kafara ko baka ba su mudun ba, domin cewa aka yi ciyarwa. Ka ciyar da miskinai guda goma, ya kuluna hatta yashba'una, kowa a cikinsu ya ci har sai ya koshi. Au ita'i kulli wahidin ragifan ma'abadin ida, ko kuma kowanne ɗayansu ka bashi masa tare da miya, wanda zai haɗa masan da miya ya ci ya koshi. To ba irin masa na sayarwa fele-fele-fele nan ba, masa mai suna ragif, masa sosai irin na gidan sarki, kai ta ci katuwa ne mutum ɗaya zai je. To sai ka haɗa masa da miya, sai ka ba miskinai guda goma, shi ma ya yi. Na biyu kiswatuhum thawban yujzi'u fi salati, ko ka kira mutum goma ka suturtar da su suturan da za su iya su tsayawa su yi sallah a ciki. Doguwar jamfa kenan irin ta larabawan, ko ba wando, kowa ka ɗinka masa jamfa isasshiya wanda za ta iya wanda zai iya wato ya yi sallah a ciki. Ka ba su ka sayo jamfa goma kawai ka ba su, shi kenan ka huta. Wa in a ɗa unsa, idan wa'anda za ka baiwa sutura mutum goma ɗin nan, unsa mata kake so ka baiwa ba namiji ba, ko kuma za ka baiwa mata da maza, a ɗaha zur'an wa kimaran, to ita mace sai ka bata taguwa da mayafi, hijabi da mayafi, za ka baiwa maza ya fi sauki. Yawa ita sai ka bata kamis, sannan ka bata himar, himar shi ne mayafi wanda za ta lulluba a ciki. Li'annahu aqallu ma yujzi'uha fi salat, domin shi ne karancin abinda zai ishe ta ta yi sallah da shi. To an ga kenan namiji abinda zai ishe shi ya yi sallah bai kai yawan na mace ba. In mace za ka baiwa sai ka bata jamfa wanda zai rufe in ta sa ya rufe har dugadugunta in ta tsaya, sannan ka kawo hijabi wanda muke cewa wanda ake cewa himar ɗin, ko mayafi wanda za ka lulluba da shi, sai ka bayo kowanne kowace mace biyu jamfa da mayafi, jamfa da mayafi. Amma namiji kana iya bashi doguwar jamfa kawai in ya sa ta, shi ke an gane ko. To na uku sai tariru raqabatin mumina, ko inda lokacin bayi ne ka yanta bawa ko ka yanta baiwa mumini ko mumina, shi kenan ka samu kai guda da ya isa. Na hudu siyamu salasati ayyamin mutatabi'atin, sai kuma ka yi azumi kwana uku jere. Wato na farko dai ka ciyar da miskinai goma, in baka samu ba ka sutur da miskinai goma ɗin, idan baka samu ba ka yanta bawa ko baiwa, idan baka samu ba sai ka yi azumi kwana uku jere, inistata'a in za ka iya, wa illa in ba za ka iya ba samaha mutafarriqatan, in ba za ka iya ba sai ka yi azumi ɗaya ka huta, ka sake yin ɗaya ka huta,
ka sake inda ya karuta a sai dama farilla ma da kirkai sai ka jawo kanka baka da kudin ciyarwa baka da kudin suturtarwa baka da bawan da ko baiwar da zaka yanta to wannan kaga dole azumi ya kama ka kenan yawa to in ka zo yin azumin kuma za a ce to ka yi shi jere ya fi sai ya zama na ba za ka iya yage da ka yi ɗaya sai ka galabaita to an yadda ka yi ka huta ka yi ka huta wannan sauki ne na addinin musulunci saboda la yukallifu llahu nafsan illa wus'aha an gane ku to wannan kenan wala yantakilu ila thawmi illa ba'da al-ajali al-id'ami aw al-kiswati kuma mutum ba zai bar ciyarwa da suturtarwa ya kama yin azumi ba a'a ba za ka tashi ka cirata zuwa yin azumi ba sai ka kasa ciyarwa sannan in ka kasa ciyarwa to a ci za ka iya tufatar da su sai ka tufatar da su in ba za ka iya ciyarwa ba ba za ka iya tufatarwa ba to nan ne za ka tashi zuwa ga azumi kwana uku ke autari ko kuma ka kasa yanta wanda za ka yanta ne ba ka da bawa kamar yanzu ai ba yanda za ka yi ka samu bawan da za ka yanta shi to yanzu sauran abu biyu ke nan shi ne ciyarwa da tufatarwa to idan ka kasa su sai ka yi azumi an gane ku bi kauli llahi ta'ala domin Allah ya ce fa kaffaratuhu it'amu asharata masakin ciyar da wato kaffarar rantsuwa shine mutum ya ciyar da miskinai guda goma min awsati ma tut'imuna alaikum daga tsakatsakin abin da kuke ci da iyalanku ɗaya kenan aw kiswatuhum ko suturtar da miskinai goma daga cikin tsakatsakin sutura wanda ko da alawayo ne dai yawa tsakatsaki ba sai ka saya musu shadda ba fa min awsadi ma taksuna alaikum kenan aw tariru raqabatin ko kuma yanta wuyan bawa ko baiwa mumina faman lam yajid to sai in mutum bai famu ba fa siyamu salasati ayyamin dan ne zai yi azumi kwana uku kun ga alqur'ani ya gero ciyarwa ya gero suturtarwa ya sa da yanta bawa sannan ya ce idan baka iya ba to nan ne za ka koma ga yin azumi na salasati ayyamin kwana uku zalika kaffaratu aymanikum wannan shine kaffarar rantsuwowinku idza halaftum a duk lokacin da kuka rantse to wannan shine kaffarar rantsuwanku idan kuka rantse to rantsuwa babban abu ne ana kuma wato wasa da shi sosai da yake an samu inda za a makale a ce wai rantsuwa ana daukan ta ne a gurgudun niyan wanda ya rantse kamar yadda muka yi wannan darasi da karantse mai niyan ta a da rantsuwan nan to sannan in ka man karantse irin lagawul yamini ya sashiyar rantsuwa ne to wane ina wuni ku ce wallahi lafiya to wallahi na fa idan sai kuma kai zazzabi to a sai ba lafiya ba ce to kaga kenan za ka yi kaffara to amma ba a daukan ka yi kaffara don me don wannan al'ada da ɗabi'a ta gudana a kan bakinka ma baka san lokacin da ya ce wallahi ba to wani ya har yare da wallahi ya yi guda biyu a lokaci guda yawa to wannan duk ba za a ɗauke shi ka yi kaffararsa ba almaddatu thaniya fin nuzur to sai madda ta biyu kuma wajen alwashi shine ake ce bakance wato ka ɗauki alkawari in abu kaza ya faru za ka yi abu kaza wannan ba rantsuwa ma a ciki in dai matana ta sauka lafiya to zan yanka raguna biyu to ka yi alwashi ke to za ka yanka raguna biyu in wance ta dawo tafiya lafiya dai ba wani abu ba tare su a hanya ba ba yi komi ba sai na yi sadaka da buhun masara biyar to sai ka yi yawa don alwashi ne in Allah ya sa na samu kujerar makka bana to sai na yanka rago kafin na tafi to malam bakar zai nemo rago ke ne to yanka to shi ne wannan tarifu na tarifu ko annuzuru ilzamul muslimi nafsahu ta'atan lillahi ta'ala wato abinda ake kira alwashi ko bakance shi ne musulmi
yalidinta wa kansa zai yi wata da'a ga Allah yace na lidinta wa kaina zan yi da'a ga Allah lam talzamhu bidunihi wanda ga da'ar bata lidince ka ba in ba don kai alwashin ba to sai ka alwashin to ya lidince ka tace kowane kafin sallar la'asar na lidinta wa kaina sai na yi lafiya ka gudu to ai da ba a ce dole ba yanzu kuma ka lizinta a kanka to yanzu ya zama lazimi shi ne ake kira lazimi ke ka lizinta a kanka to dole sai kai shi yasa wanda kake yake daukan wasu a ce ya ce zan yi lazimin kaza to shi ne ya dora wa kansa abin a lokacin da bai doru a kansa ba to in kai haka sai a ce ka yi alwashi sai ka biya bi ayi nazari ta kowane irin hanya ta shi wannan alwashin ka an ya kula kamar mutum ya ce lillahi alayya siyamu yaumin na ɗauki alkawari tsakanina da Allah zan yi azumi gobe to azumin nan fa ka gama ba illa bane to kuma shikenan tunda ka ce ka ɗauki alkawari tsakaninka da Allah za ka yi kuma sai ka yi ya zama lazimi a kanka kenan ka yi aw salatin rakataini masalan ko kuma ka ce indo walaha ta yi gobe da walaha karfe 8 sai na yi raka'a biyu don godewa Allah to karfe 8 din yana zuwa ya zama wajibi ya zama lazimi a kanka kenan kai wa'annan raka'o'i wanda da kuma ba wanda ya saka in ka yi ka samu lada in baka yi ba saboda wata shagala ko wani aiki to wannan ba wanda zai ce sai ka yi amma yanzu ka ce in wannan lokacin ya yi sai ka yi to sai ka yi din wannan shi ne ake kira nazar hukumuhu meye hukuncinsa hukumun nuziri ma yali to na hukuncin wannan alwashi din gashi nan zamu faɗe shi filla filla yubahu nuzirul mutlaq allazi yuradu bihi wajha Allah ta'ala ya halatta wato yubahu din mustahabbi ne mutum ya yi alwashi mutlaki ma'ana bai da wani ƙaidi kuma saboda neman yardan Allah madaukakin sarki ka nuzuri siyam kamar ka yi alwashi za ka yi azumi aw salatin ko sallah aw sadakatin ko sadaka fa yajibu alwafa'u bihi to wannan wajibi ne ka cika alkawari amma kuma bai zama maka dole ba kuma abu mutlaki ne mutlaki shi ne baka yanke ko gudanawa ba ka ce ni sai na yi ta azumi kawai gudanawa mutlak zan yi sallah raka nawa baka fada ba to sai kai biyu kana sallama kai biyu kana sallama sai ya ishe ka yawa ko kuma kace ni zan yi gobe zan yi sadaka baka ce in wani abu ya faru ba mutlak baka ce ga abin da zaka yi sadaka da shi ba mutlak yake ne to idan gari ya yi ka dauki naira goma kace ga sadakan da nace zan yi shikenan amma inda ka kayyade shi da wani kaidi sai nayi sadakan 100,000 ko nayi sadakan 50,000 ko nayi sadakan kaza to in mun ji labari sai mu dan je mu rabe kusa da wurin muna jiran 100,000 wa yukahu an-nuzru al-muqayyad to amma makaruhi ne mutum yayi wani alwashi kayyadadde kaman yaya ka an ya kula kaman mutum yace in shafa Allahu maridi sumtu kaza kuma yace in dai Allah ya warkar da matana ko in Allah ya sauke ta lafiya zan yi azumi kwana kaza a to wannan makaruhi ne ya to ai kana son ka sa Allah yi wani aikin da yake ya rataya da wani ibada da zaka yi masa ai ko ba ta haihu ba ko ta mutu ma ai kai bawan Allah ne ya kamata ka bauta wa Allah da wani irin bauta ko azumin ne ko sallar ne to saboda haka makaruhi ne ka rataya wato yin alwashinka da wani abin da yake zai auku aw tasaddaqtu bikaza ko ka ce zan yi sadaka da abu kaza li qawli min umar radiyallahu an domin abdullahi dan umar ya ce naha rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama an al-nuzur mandan allah ya ce kar a rika alwashi haka wa qala innahu la yaruddu shay'an yace shi wannan alwashin ba ya rike komai ba ya kara komai kace in matarka ta haifu lafiya zaka yi sadakan naira 10,000 to sadakan naira 10,000 baya hana yaron ya zo bayi da rai baya hana ta mutu baya hana ba abinda wannan alwashin zai sa
yawa Allah bai damu da 10,000 ka ba saboda haka makaruhi ne ka rataya wani abinda Allah ne kadai zai iya yin sa kuma ka rataya shi da zaka yi kaza ko zaka bada kaza wa inna ma yustakhraj bihi min mali kawai ana fitar da abinda wato akai alwashi da shi min mali daga dukiya min mali bakili ko ana iya fitar da shi wato daga dukiya mali min mali bakili daga ko na kauda gaji inna ma yustakhraj bihi min mali bakili ana fitar da wannan abin alwashi daga ainihin dukiyar marwaci domin shi marwaci galibi ba zai yi ya kyauta ko sadaka ba sai wani abu ya faru to shikenan idan yayi alwashin in abun ya faru zai yi to ba wani lada ba abinda wannan abun zai hana ba abinda zai kara illa an fidda wannan abun a cikin dukiyar ka kai marwaci ba yi da wani tasiri a wajen aikin Allah an gane ko wala harumu idza kana li ghairi wajhillahi ta'ala haramun ne mutum ya alwashi in ba don Allah mai girma da kuka yi ba kan nuzuri yi kuburil awliya kana mutum ya alwashi sai na bada kaji an kai kabarin Shehu Usman ko an kai kabarin Shehu Tijjani ko an kai kabarin wani mu sannan a yanka su a yi kaza a wannan to li ghairi wajhillahi kenan kai to wannan haramun ne aw arwahis salihina ko kuma don wato rayukan mutanen kirki bayan Allah magabata ka ce za ka yi abu kaza don wani abu nasu ka an ya kula ya sayyidi fulan in shafallahu maridi zabatu ala kabrika kaza ko ka ce ya waliyina wani idan Allah ya warkar da ɗana marar lafiya sai na kai rago kabarinka na yanka kabarin shi wannan da kai da ka kira shi ya wani din ya fulani to wannan ai kaman ma shirka ne haka to haramun ne aw tasaddaqtu alayka bikaza ko kuma zan bada sadaka domin ka ba domin Allah ba domin wannan wali da ka kira din za ka bada sadaka bikaza da kaza if hada min sarafil ibadati li ghairi Allah ta'ala domin wannan ai karkatar da bauta ne zuwa ga wani Allah karkatar da bauta zuwa ga wani Allah kuma ai shirka ne to karkace zan yi kaza don kabarin wani ko don shi wani kansa din wazalika shirku allazi haramahu Allah ta'ala bi qawlihi wannan yin haka ai shirka ne wanda Allah mai girma daukaka ya riga ya hana yin shirkan da yace wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a don Allah mai girma da daukaka ya ce ku bauta wa Allah kar ku hada shi da komai cikin suratul nisa to saboda haka idan ka ce za ka yi abu kaza don kabarin wani ko don girman wani ko don darajar wani sannan wannan abun da ka ce za ka yi kuma ibada ne to wannan shirka ne anwa'uhu nau'in alwashi din ko za mu gane yana da yawa anwa'u ga shi wajen guda shida ne to sai mu kwana a anwa'uhu in Allah ya kai mu sai mu tashi a wurin an fahimta ko to saboda haka sai idan akwai wato tambaya sai a yi ga shi ne ce ɗana yi mini azumi na yi rantsuwa na ina ai ko mutum misali ya tilasta matarsa suka sadu da ita cikin azumi sai aka ce to ita za ta rama ta azuminta ya karye kuma da kafara
kai ma azumin ka ya karye da kafara saboda amma ita tilas ka ta kai to ita za ta rama azumi da kai kuma kai kafara azumi 60 sannan ka ciyar mata da miskinai guda 60 na kowane azumi don ba za ka iya mata azumi kai kai azumi a maimakon ta ba sai dai ka ciyar to saboda haka aka ne kafara sai ka yi kafara ka yi mata to yi mata kafara ba da azumi za ka yi mata ba yawwa sai dai ka yi mata da ko ciyar da miskinai ko tufatar da su da sauransu an gane ku to wani ba zai jin yunwa wani ya samu lada ba alaikum salam an ce a ci da mutum miskinai guda goma mutum zai iya duba misali tun an yi fa'ida a yan ko kakken ya zo mutum goma ka ci da su da safe ka ci da su da yamma ko kuma ka ba su abin da zai ishe su na ciyar da su zuwa gaba a gida eh haka haka fara to haka wani misali da aka yi ɗaukan ko ba sa amma ka misali da miya to haka yawan Allah misali mutum zai iya duba kamar gidan da misali magidanci ne ka san miskini ne yana da mata yana da kuma yara hakan nan ko wanda zai musu kai mutum biyar a gidansa ko kama gida biyu sai ka ɗauki abin da zai ci su su mutum biyar ɗin nan ka bashi to idan ka bashi shi ya ciyar da su ba kai ka ciyar da su ba kenan saboda ka ana so ka ciyar da ka tabbatar da mutum goma ka ciyar da wato misali idan ka bashi mutum biyar yake ciyarwa kuma ka irga su ya gaba an ci ya gama sai ɗaya ya tafi goma za su jira shi sai ya dawo yawwa to kaga ka ciyar da mutum hudu kenan a nan gidan idan kuma yana yawa baka san ya tafi ba to saboda haka ka tabbatar da ka ciyar da mutum goma shikenan in ya zo in baka irga su a gidan ka kawo abincin kana kallon su ku fara ci ka ce ɗaya biyu uku hudu biyar na gode sai kuma ka tafi gaba ka ciyar da biyar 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 wannan shi ne yawo na to sai addu'a ku na nage na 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 ni tambaya na ne ku kuma ne da ake cewa sai ciyar da miskinai goma in dai take away akwai take away da suna ya tara amma take away da mutum in ya ci zai koshi shi ke nan sai ta ɗauka ka baya don su ma kansu masu take away za su ce akwai na kaza akwai na kaza akwai na kaza to kar ka yi wayo take away suna ya tara akwai take away da lalle in ka ba mutum zai ci ya koshi to yawa azuwa da wurin da in ka ba su shi ke nan yari na a kama ka na shi kuma babban su na ga ce da safe ko da yamma da safe kan yi kate ya ke sa in ganyi da yamma kate ya ke kodin a a ciyarwa sau da ya ka ce to in ko ka yi da safe ko ka yi amma abinda ake so ka dubi lokacin bukatar abinci ka gane bukatar karyawa in an karya kuma da daddare ai ana bukata amma ba a ce ka ciyar da su da safe da yamma bane ka ciyar ko da safe ka ciyar ko da yamma an baka zaɓi ne na lokaci yawwa an gane ko ciyarwa sau ɗaya ne in ka ci da asharata matakin shi ke ba a ce kuma ha abu da ba su ci su ƙoshi dai kun ƙoshi eh waye bai ƙoshi ba a dumin ƙoshi to salamu alaikum to duka ku tafi ثم يسأل عنه محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم يسر لنا أمورنا كلها يا حي يا قيوم يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار أقي أي دير بتشكي من بومي من مسلاجي بعيد لاجع لجي عبد الله إنجينيا saboda ka muna masa addu'a kun ga bai da mu gan shi ba kuma kusan a sallar juma'a ma an ce a zaune saboda yana da larurar ciwon kafa to muna masa addu'a Allah ya ba shi lafiya Allah ya sa kafarar jiki ne akwai kuma wani dan agajin mu Mala Abdujuku shi ma Allah ya dauki ransa jiya ko aka yi masa jana'iza saboda ka Allah ya gafarta masa Allah ya ji gansa rabbana atina fid dunya hasana akwai kuma dan lami minista shi ma yana kwance a asibiti karara guda uku wancan asibiti na
hanyar na gaba da tashar bauchi a asibitin da ake